Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. Da farko muna masu ba ku haƙuri a bisa jinkiri da muka samu na kawo muku bidiyo kwana biyu sakamakon ‘yan uzurruka da suka yi yawa, amma insha Allah cikin ikon Allah yanzu mun kammala, za mu ci gaba da kawo muku bidiyo kamar yadda muka saba insha Allah. Darasinmu na yau za mu yi muku shine akan yadda za ka iya blocking nan website ko application ta yadda za ka iya hana shi aiki, kamar koda na wayanka ne ko na wayan ɗanka, ‘yarka, matarka ko budurwanka. Misali ko akwai wani application haka da take shiga ko wani website wanda ka hana an ƙi a daina. To insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka yi ka kulle ko da mutum ya je ya shiga ba zai shigo ba. Kamar yadda so da yawan wa'yansunku wasu sun sani wasu ba su sani ba, cewa akwai website da application waɗanda ake amfani da su wajen yin hakan, amma kuma na kuɗi ne sai an saya. Za ku ga ka ɗauko application ɗin, amma idan ka shiga ciki wajen ka saita ka fara amfani da shi ba zai yi ma aiki ba, dole sai ka saya. Ana yin subscription na wata ɗaya, sati ɗaya, shekara guda, kwana ɗaya, duk na yadda kake so. To amma shi wannan application ɗin da muka kawo muku kyauta ne ake amfani da shi. Za ka je ka yi amfani da shi kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Gargaɗi akan wannan application ɗin shine dan Allah dan Annabi kada ka yi hakan domin ka cutar da wani ko wata. Ilimi muka koyar ta yadda za ka kula ta da wayar ɗanka ko matarka. Wannan shine gargaɗi akan wannan bidiyon. Sannan idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗin nan, ko kuma ka daɗe da zuwa amma ka manta ba ka danna alamar subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna alamar ƙarawa domin samun sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora su. Kada bidiyoyi masu amfani irin waɗannan su wuce ka. Kai tsaye za mu je mu ci gaba da bidiyon mu kamar haka. Za ka zo nan ga application ɗin da za mu yi amfani da shi nan, blog site. Na ajiye muku link ɗin da za ku yi downloading ɗinsa a description na wannan bidiyon da kuma nan ƙasa wajen comment na farko. Sannan idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kai tsaye za ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe shi zai kawo ka wannan fuskan. Ga nan bayanai ne game da application ɗin yadda aikin sa yake. Bayan duk ka gama karanta, za ka zo daga ƙasa inda ka sa I accept, za ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Yana nuna ma yadda za ka je ka buɗe application ɗin kamar haka. Bara mu je ku gani a bashi damar yin aiki a wayanka. Za ka je nan inda ka sa enable accessibility, za ka taɓa. Bayan ya buɗo ma wannan fuskar sai ka zo nan ka taɓa install service. Bayan ya buɗo ma zai kawo ka wannan fuskan, sai ka zo ka duba application ɗin. Za ka iya gani a sama ko a ƙasa ko ma ina ne za ka duba shi. Kun gan shi nan blog site, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa nan ka yi on ɗinsa. Kun gan za off yake. In ka taɓa shi sai ka zo nan ƙasa inda ka sa alloy, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kun ga yanzu an ba shi damar yin aiki a waya. To idan ka haka wannan fuskai zai nuna ma cewa ga nan sai ka saya. Kamar yadda na yi muku bayani a baya cewa akwai irin waɗannan application ɗin da website waɗanda sai ake yi sannan a yi amfani da su, sai ka biya kuɗi. To insha Allahu in dai kana tare da Al'ajabi Tech, za mu na kawo muku irin waɗannan abubuwan waɗanda ba sai ka yi amfani da kuɗi ba wajen yin su. Saboda haka wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙarawa domin kada bidiyoyi masu amfani irin waɗannan su wuce mutum. Kai tsaye ba ruwanka da wai sai za ka yi ko kuwa tun da kai kyauta za ka yi, waɗannan abubuwan duka sun zama minus a wajen ka. Za ka koma daga can sama wajen cancel ɗin can ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa ka yi cancel ɗin zai kawo ka wannan fuskan, sai ka zo nan ƙasa inda aka sa alamar plus ɗin nan, za ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, to wannan shine fuskar cikin application ɗin. Kun ga nan website ne, nan kuma application na cikin wayan naka kenan. Idan wayanka ne za ka wa, in kuma wayan budurwarka ne ko ɗanka ko ‘yarka, to nan shine cikin wayan nata application ɗin da website. Abinda ma baka gani ba za ka iya searching ɗin shiga wajen searching nan. Yanzu misali bara mu gwada kulle Facebook. Bari kuma mu je mu samu wani website guda ɗaya wanda za mu gwada da shi.
bara mu zo mu gani. Yawa ga BBC nan mun taɓa. Ga nan wannan shine. In ma akwai application inda ka duba ko website wanda baka gani ba za ka yi searching a nan wajen searching. Bayan ka gama zaɓa koma me kake so ka kulle, bayan ka taɓa shi ka tabbata komai ya shiga, sai ka zo nan inda ka sa done sai ka taɓa. Sai ka sake zuwa nan inda ka sa done sai ka sake taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Zai nuno ma ga nan ka danna turn on ko ka danna cancel. Zaɓuɓɓukan nan da ya baka guda biyu, duk wanda kai a ciki baka da wata matsala. Application ɗin zai ma aiki a wayanka kuma zai ma iya ƙi nuno maka ko ɗaya daga ciki. To duk ma dai wanda ya nuno maka yanzu bara mu juya shi turn off mu danna allow kuma zai ma iya ƙi kawo maka. To bayan ka gama wannan ka saita application ɗin ka bashi dama yin aiki a wayanka, ka gama komi ka yi block ɗin site da application ɗin da kake so ka yi, kai tsaye za mu iya zuwa mu je mu gwada kamar haka. Sannan kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribe ba kada ya manta ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana alamar liking. To yanzu bara mu je mu gani mu gwada. Ga Facebook ɗinmu nan kamar haka na buɗe, ga nan ya rufe ba zai ba mu damar shiga ba. Kun ga daga nan sama ga na ce this app is blocked by block site. Kun gani sai dai ka dawo nan go back ka fita. Idan da za ka sake zuwa ka koma cikinsa, kun gani again ya sake nuna abin da ya nuna ɗazu. Ga nan ya sake cewa this app is blocked by block site. Za ka sake zuwa ka yi go back ka koma baya. To yanzu bara mu je mu gwada website wanda mun gwada da shi. Misali bara mu je cikin browser mu koma wata ce, bara mu gwada da Chrome. Ga nan za mu zo wajen searching. Dama BBC ce muka kulle, BBC website mun sa bbc.com. Bara mu je wajen searching kamar yadda kuke gani mun taɓa wajen. Ga yana ya tafi ya fara searching. Kun gani forget about it, this site is blocked by block site. Kun ga kai tsaye ba zai taɓa bari a shiga ba. Dole sai dai ka dawo daga nan ƙasa inda aka ce go back za ka taɓa. Kun gani ko da shiga nawa za ka yi sai dai noma go back ɗin nan ba zai taɓa shiga ciki ba. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna alamar subscribe ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin kada bidiyoyi masu amfani irin waɗannan su wuce mutum. Sannan idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna alamar liking.